Wannan ba magana ba ce, kira ne. Manufar ɗan Bello, ƙarfin jama'a, sabuwar duniya. Suwaye mu, mu ne 'ya'yan ƙasa, murya waɗanda aka mance da su, waɗanda suka ƙi yarda da zalunci, masu burin gani maza sun daina durƙusawa domin a basu shinkafa, kuma mata sun daina roƙo domin a mutunta su. Mu ba 'yan siyasa ba ne, kuma ba masu iko ba ne, mu jama'a ne, kuma mun farka. Abin da muke kyama, muna kyamar cin zarafi da talauci da aka ɗora wa talakawa. Muna kyamar rabuwar kawuna bisa ƙabilanci da addini. Muna kyamar shiru a lokacin zalunci. Muna kuma kyamar tsarin da yake ba mu waya a cikin rayukanmu yayin da manya suke cikin arziki. Abin da muke ƙuduri, mu kafa al'umma mai adalci da daidaito. Mu farfaɗo da al'adunmu, amma ba a matsayin kayan wasan kwaikwayo ba, sai dai a matsayin makami. Mu dawo da darajar malamai, manoma da masu fasaha. Mu tashi tsaye mu karɓi iko daga hannun masu cutar da mu. Alƙawarinmu, ba mu yi alƙawarin samun sauƙi ba, kuma ba mu yi alƙawarin jin daɗi ba. Mun yi alƙawarin gwagwarmaya domin goben 'ya'yanmu da jikokinmu. Mun yi alƙawarin ƙarewa wajen gina sabuwar duniya da ke daraja ga kowa. Kalaman ƙarshe, idan za mu mutu, to mutu da hannu a sama, ba da hannu a cikin roƙo da bara ba. Ba ma neman shiga a gun kowa, zuwa muka mu girgije teburin. Ƙarfin jama'a, sabuwar duniya. Ɗan Bello ya ce, idan ka karanta ka farka, idan ka ji ka motsa.